komai matsayar tsayawa sirrin ɗaukaka annabi ne mafurar ƙuri'a sanin na farkon duniya mai jin kai kan al'ummar sa mai san ka Muhammadu ba za ya kwanda bakin ciki ba ai na farkon duniya mai hana ƙarya ɗan amina Allah ma ya sani baka taɓa yi masa kuskure ba gaba da malan gwanja ne gani wajen ka abun nufi na ban bar ka a duniya ba ba za na bar ka a lahira ba Allah ya yarda soyayya ta kullu aure ya dauru angon ba da wasa yake ba ba da wasa yake ba amaryar ba da wasa take ba ba da wasa take ba angon ba da wasa yake ba ba da wasa yake ba amaryar ba da wasa take ba ba da wasa take ba taro yayi taro al'umma ko ta ina zuwa suke ba da wasa yake ba an daura aure farin ciki muke ba da wasa yake ba dangin amarya sai murna suke ba da wasa yake ba dangi na ango ma murna suke ba da wasa yake ba ango amarya dariya suke ba da wasa yake ba tarkon ku yayi kamu kun tsallake ba da wasa yake ba kar ka dubi abun gaban wani ka dubi gabanka an ce ka ce na ce to wai ina ruwanka malam ka iya bakinka shi masoyinka na gaskiya baya barinka angon ba da wasa yake ba ba da wasa yake ba amaryar ba da wasa take ba ba da wasa take ba angon ba da wasa yake ba ba da wasa yake ba amaryar ba da wasa take ba ba da wasa take ba number 1 din kenan saura number 2 yar baba amarya number 3 din kenan saura number 4 shi kenan amarya ki rike angonki shine zabinki mai kare haƙƙinki in ba shi ba ke ma in ba ke ba shi ki biyayya gun shi ki gyara aljannarki kin samu farin gani mai kyau ga kwarjini yau kun haɗa sansani auren ku ake gani ya zama